What are you talking about? Wato ainihin nan wato shine wanda muke wato ainihin kira riba sabin gurin da wato ainihin muke rally na sallah. Wato dan da kuke gani wato ainihin shine wato mana abin da muke nufi da Bahar Maliya. Mana nan abin da kuke gani muna nufin cewa nan mun zo makura ƙarshen Najeriya kudu maso yamma. Nan muna ta karamar kuma isa karamar kuma wato ainihin Bone. To in kure kunne ruwa ta gashi ne ya tawo abogina to kar ka tsaya to zai yi maka illa wato ainihin haka yake yi haka ruwan ke yawo haka bar ya koma kenan inda da azune ba arama abogina madalla ya aure ruwa ya allake ruwa madalla ko karama lagu alagu abogina wato ainihin shi ruwa ya abunka haka abun yawa yakwa abogina kai wanka abogina haka yayi daidai yaro na mutanen kauye